To kuwa ne kida, kuwa ne kidan dan amana ya fito albishirin ku mutanen garin kwanat dan gora Sani Rio ya fito takarar dan majalisar tarayya hanyar da za ta dore Sani Rio dan amana mun bar gun dan azaba ina kuke al'ummar garin Kiru da Bibiji da ma kewayen gararrakan to ku sani cewa addu'ar da kuka dade kuna yi wa dan amana Sani Rio addu'ar ku ta ansu Sani Rio ya fito takara Sani Rio ya fito takara yanzu ku ya rage domin ku fito domin nuna kishin ku da kuma dangwala mai ƙuri'in ku Sani Rio a amana zuriya a karkashin jam'iyya mai kayan dadi wato jam'iyyar mahadi kon kwasa madubi za a ware ɗan asali kuma mutunci ya honorable Ibrahim ne na madiye kashi ya kaji gida nadala yace a fado asali kuma mutunci ya ku kudi kon kwasi yace asali lafiya kallon na kuku anan kuna zaman banza ina makaranta take wace irin makaranta kuma an riga an rufe ai mai gida tunda muka yi rashin Sani Rio aka rufe mana makaranta ku da labarin Alhaji Sani Rabi Rio ya fito takarar dan majalisar tarayya Kiru da Bibiji saboda haka ku dauko jarakuna mu buga domin wanda bai sani ba ya sani Allah kun zo kun zo ina area ta kun ta ko da bayan akai kai kai yanzu ba kai wanda dan ka sani ba alquran ya fito waye ya fito can muka ji mu ba aka ce ya fito Sani Rio Sani Rio da amara ka ai Sanna hazi